لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. All praise is due to Allah. May Allah bestow His peace and blessings upon our Prophet. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. All praise is due to Allah. May Allah bestow His peace and blessings upon our Prophet. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. All praise is due to Allah. May Allah bestow His peace and blessings upon our Prophet Muhammad sallallahu alayhi. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. All praise is due to Allah. May Allah bestow His peace and blessings upon our Prophet Muhammad sallallahu alayhi. لبيك اللهم لبيك لبيك لا أكيد رمضان. wanda wannan to duk hanya ɗaya ce amma daga wannan ya tone wani zai tafi ga jirgin ƙasa nan dai yana ta tafiya yan suna ta kallon mutane ya je zai lade kuma da direba ne ko dai kawai oto ne da za su sa jirgi oto da direban ga bankuna nan ba mutane cikin sauki kuma ga shi hanyoyi ma ga sun kaga masu kuɗi sun tanadi motoci kamar wannan misali tunan da shi kuma wannan wato shi ma an tanadi wannan rarraba mutane abinci da abin sha a yadda suke tafiya dan haska can wurin masu yana da kyau mana gazen su ma suna raba al'umma irin tasu gudunmawar lema suke rabawa saboda shan rana shinan alhazai su samu su amfani da ita kowa dai na ta kokari ana ta gogaya wajen aikin lada Allah ba mu yi kwanyi shinan ana ta jihowa mutane lema suna karba saboda kamfanin jet da
hannun dama mutane suna kaiwa sannan ta hannun hagu kuma mutane suna kaiwa ga sunan masha Allah tabarakallah kowa ake bila adadin kowa yana so zai ya halarci wannan sallah ta alfa kuma bayan alƙalin sallah ta alfa ya halarci wannan tsayuwa wadda ba za a dawo ba sai lokacin magariba kenan za kuma ga muzdalifa har hasken mota hanyar tana daban wannan hanyoyi ne da aka yi wajen mutanen da suke kowa da kuma wasu mutane da yawancin أسمع اتصل عليه الجوال أول الجوال ما في باتري فلو يسمع بس ترى ubangiji Allah ya sa alhaji lafiya Allah ya sa a gama lafiya ubangiji Allah ya sa alhaji lafiya Allah ya sa a gama wannan shine masallacin Arafa. masallacin namra alhamdulillah Allah ya kamu masallacin arfa da ake ce mai masjid namra ne masallacin sararin filin arfa kuma ga shi mun riga mun shigo arfa tun daga nan ta fara har zuwa ciki arfa dai ga ta dama an kasa ta kashi kusan uku akwai bangaren da 'yan afirka kawai suke, akwai asiya, akwai turai da kuma amurka shine suka yi bangaren dama aka sa 'yan afirka tsakiya kuma aka sa mutanen asiya
can bangaren hagu su kuma su ne turai da amurka. Alhamdulillah dai gashi mun shigo kuma fatan cewa Allah ya samu gama ayyuka lafiya. Allah kuma ya amsa mana dukkan addu'o'i. Yanzu za mu je mu samu wajen zama da za a zauna a dan huta, sannan lokacin sallah idan yayi na azhar da la'asar ana yin ta a lokaci guda kuma ana yin sallar kasar. Bayan nan kuma za a zauna a ci gaba da addu'o'i ana ta wato neman tabaraki da Allah cewa Allah ya bamu amsa abin da muka roƙa. Alhamdulillah. To alhamdulillah jama'a masu kallon mu, yanzu dai Allah ya kawo mu wannan masallaci mai albarka, shine masallacin Arfa. Alhamdulillah gashi mun shigo yanzu, wanda tun bayan sallah asuba da kaɗan muke tafiya, muna tafiya a hankali muna hutawa, kuma gashi Allah ya kawo mu. Allah ya sa a hau da mu lafiya, Allah ya sa a sako da mu lafiya, Allah kuma ya maimaita mana. Tunda dai muka zo gashi kowace shekara ɗaya mu muna fitowa, Allah bai dora mana wata larura da ta hana mu fitowa ba duk shekara, kusan shekara 15 kenan yanzu. Alhamdulillah mun gode Allah, Allah ka sa mai lada mu. Amin amin. Allah ka karba ibadan mu. Allah kuma ya taimaka mana wanda ba su zo ba, Allah ya kawo su. Amin amin. Yawwa. To Malam Yusuf. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sheikh Ali Umar. Malam Ali muna godiya. Yanzu kuma gashi Allah ya kawo mu filin Arfat. Saboda ga masallaci can wancan masallaci ina fata za ku ganshi shine masallacin Arfat, wanda kuma an jima kaɗan za mu ƙara saurara tunan da 'yan mintuna ba. To amma Allah ya kawo muna so ko nan za ku mutu da Muhammad za mu shiga cikin bandaki, za mu je mu a lola, in muka yi a lola sannan za mu yi kuma mu jira sallar da za a yi, sannan za mu ci gaba da roƙo. Ba za mu bar gurin nan ba, ina ji sai wajen bayan sallar kamar gabanin sallar magarba, sannan za mu tashi za mu bar gurin nan, muka tafi muka bar gurin kuma za mu koma can gurin mu, a nan za mu kwana, sannan a nan za mu tsinci duwatsu, sannan kuma gobe insha Allah za mu je za mu yi jifa. Muna fata duk wanda yake neman bukatar addu'a ta alkhairi, kowa ya shi ubangiji Allah ya biya masa, tunda yanzu mun zo ba za mu yi wannan tsayuwa ta Arfa wannan ranar wata rana ce, ya sunan ranar Abubakar ranar litinin ne. Ranar litinin wajen 14 kenan ga watan 10 kenan, hijira ta 2010. Ubangiji Allah ya sa mu hada lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya kai kowa kuma gidansa lafiya. Amin. Daga Malam Abubakar kai ma baka da wani bayani. To Malam Abubakar me za ka iya cewa game da alhamdulillah mun gode Allah ubangiji wanda ya kawo mana har ranar, kuma mun gode wanda yake Malam Ali wanda ya kawo wannan kamera din ne wanda yake doke mu. Alhamdulillah muna tare da Yusuf Sheka da kuma Awula Shafalala, muna tare da su duk ya Sheka ne gaba daya. Alhamdulillah hada kai wanda muka yi gaba daya muka to mun gode Allah da hadan kan su gaba daya. Kuma ga mu muna a filin Arfa yanzu insha Allah, yanzu za mu yi mu alwala kuma mu koma mu zo na har zuwa lokacin za mu yi sallah. Kuma alhamdulillah da ba za mu bar nan ba sai har zuwa gab da magaruba za mu bar nan. Yau kuma yau Arfa ranar 14 ne ga wata 11 ga wata 11 ko 11 goma ga wata 11 2010 kenan, yau litinin ne. Alhamdulillah Monday kenan. Alhamdulillah mun gode Allah, kuma muna za mu yi addu'a insha Allah, musamman duk wanda aka cewa mu yi musu addu'a din ne Allah ubangiji Allah ya karba addu'a man gaba daya. Alhamdulillah mun gode, kuma insha Allah za mu yi addu'a din ne. Alhamdulillah rabbul alamin. Malam Abubakar mun ce da Malam Abubakar a matsayin ka na Najeriya, saboda haka ne sai za ka yi addu'a, kowa za ka yi addu'a, me za ka yi, wace irin addu'a za ka yi wa garin ka Najeriya? Gaskiya ci gaba Allah ubangiji ya zama mana shugaba na gari na adalci wanda zai taimaka mana talakawa gaba daya, shine za mu yi addu'a. Alhamdulillah shi addu'a ne za mu yi kenan. Allah kuma ya jara mana kasa mu, Allah dai ba mu shugabanni na gari wanda za su kula mana da kasa mu idan ya kamata. Ai kowane babban dan Najeriya wanda ya zo nan kasan ai ya sanya ana adalci a nan, suna kula da kasa mu, kuma shugabanni gaba daya su suna zuwa suna gani irin ci gaba na nan kasan, amma su zo nan in sun koma a Najeriya baya da za su yi su tuna cewa gashi irin suna zuwa suna jin daɗi a nan. Mu kuma mun fi so su taimaka a kafa abubuwa gaba ɗaya wanda za a jin daɗi a Najeriya, ci gaba Najeriya. Wallahi haka muka fata, mu muna yi addu'a dai Allah ubangiji ya taimake mu gaba ɗaya, a shugabanni mu su lura su yi adalci, jara mana ka samu. Alhamdulillah addu'a muna yi kowane lokaci kenan, Allah ubangiji ya jara mana ka samu gaba ɗaya. Amin. To an gode.
mun gode ma. To kuma wace irin shawara za ka iya bayarwa ga 'yan uwanka wanda ba su da wasu mukami haka 'yan Najeriya, wace irin shawara za ka ba su? Akwai masu zagi haka da suke zagi? Zagi ba shine ba, akwai masu tsini wani suna tsini kasa, ai ba haka bane. Shugabannin mu ai ba za mu cine musu ba. Akwai kokari ne ya kamata mu yi musu addu'a, Allah ya jara su, Allah ya canja su zuciyarsu ya zama na alkhairi. Ko addu'a da Allah yan uwa gaba da wani suna tsine kasa mu ko su tsine shugabannin ai ba haka ba, addu'a ko ya kamata mu yi. Addu'a din Allah ya karba ruwa kai gan Allah ya jara a zuciyarsu, Allah kuma ya jara halayensu su canja gaba daya. Ai shine abin ya kamata mu yi musu, alhamdulillah. So kowa da kowa mu haɗu gaba daya mu yi musu addu'a. Allah ubangiji ya zaba mana abun ya fi alheri, shugabannin wanda za su kula da talakawa, abun ya kamata mu yi kenan. Kenan alhamdulillah, Allah ubangiji mun gode Malam Ali wani ya dauki wani abu, alhamdulillah. To barka, an gode. Mun gode Malam Ali, Allah ya saka da alheri. Kuma sai mu je mu alula ko? Daga nan start digin arfa, wato arfa ta fara daga nan abin da ya ciki. Ga mutanen kasar Indiya nan sun sha ado da lemomin su iri daya. Ado kuma? Yi na kayan igrami ba. Kuma za mu ci. Nan ita ce gadar jirgin ƙasa wanda ya fara aiki a wannan shekara. Ita ce nan na yake ɗauko mutane daga Musdalifa zuwa Arfa. Wannan gaba kaɗan ma zai kawo mutane, za mu ɗauko shi domin jama'a su gani. Waccan kuma da kuke hangowa ita ce tashar da ake sauke mutane yayin da aka kawo su a jirgin ƙasa. Mutane ana tafiya da tsari, kowa zai je masa, za a zauna a ci gaba da ibada. Mutanen China da mutanen Indonesia, sanan dai kasashe na Larabawa da Turawa da mutanen Asiya. Don sawad! Idris sawad! Ya dauka. Wanda da kuke gani hanyar jirgin kasa ce da ƙarƙashin ta kuma gashi mutane suke zama kuma suna ta zirga-zirga ana ta addu'o'i. Wannan dai ba wannan rumfar ita ma station ne na jirgin kasa wanda ake sauke alhazan da aka ɗebo a cikin jirgin kasa wanda suka zo nan Arfat. A kowane bangare da yan suke an tanadi irin wannan wajen sauke shi. Wala shafa lalakin. Ko jirgi za ka je ka shiga ne? Jirgin ya riga ya tafi da ya bari. Amma sai an jima zai zo zai iya biyu. Inda yake da sai baɗin Allah da zai fara aiki kowa da kowa. Insha Allah.
immediately station na jirgi. Mun gama shigar da addu'o'i yanzu lokaci kawai muke jira hukumar kasar Saudiya ta bayar domin a fitar alhazai zuwa Muzdalifa. Mun dama ana so rana lallai sai ta faɗi kuma suna ɗaukar matakai na cewa ba wanda zai fita, za a garkame mutane a kange su har sai wannan lokaci yayi. Yanzu nan ne da rabin awan Allah da za a fara tafiya. Da wayanda suke za su tafi a mota da wanda za su tafi a ƙasa da kuma na jirgin ƙasa su ma ga su can a sama. Dan ka dan dubo min su can a Liga suna ta tafiya suna kokari za su shiga jiragai na ƙasa wanda zai kai su, kuma wanda za su tafi a ƙasa ga suna ta kokari, wanda za su tafi a mota ma kowa ya yi ready yana kokari zai shiga lokaci idan yayi za a start kowa ya fara tafiya. Ga kuma wayanda muka ba da wannan aikin hajji da su Alhaji Yusuf da kuma Alhaji Abubakar da ma Alhaji Yahaya, wanda su ma duk dai an riga an shigar da addu'a kuma za su dan faɗi wani abu don gane da godiyarsu ga Ubangiji da ya kasu wannan lokaci. Alhaji Yusuf zai fara magana. Yusuf Sheka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina yi wa Allah godiya da ya bamu damar kammala wannan zama na Arfa. Alhamdulillah yanzu kuma lokaci yayi da za mu kama hanyar tafiya gida. Kuma duk bayanin da yan uwa suka aiko mana na neman addu'a mun riga mun shigar da su, abinda za a jira sai dai Ubangiji Allah a jira shi talas ya riga ya amsa, sai dai lokaci insha Allah. Kuma ina yi kowa fatan alheri, duk wanda suka zo daga kasashen duniya Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Ubangiji Allah ya karba addu'a kowa ta alheri duk gaba gidan mu, da wayanda suka zo da wayanda ma ba su zo ba, duk mai wuce bukata ta addu'a ta alheri Allah ya gaba, Allah ya biya masa, sannan Allah ya ji kuma magabatan mu, kuma Allah ya mana rahama, Allah ya kyauta mu zuwa. Saboda haka na gode, sai a juya wajen wani da Alhaji Yusuf, sai Alhaji Yahaya wanda shi ma zai dan bayanansa a takaice na gane godiyarsa ga Allah wannan rana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah mun gode Allah, kamar kowace shekara da Allah yake ba mu damar ikon yin wannan aikin hajji. Shekara ɗaya tun daga dai 1990 ta makawa yanzu Allah bai sa mun ba shi ba. Kuma muna nan Allah ya kura mana wata larura da take hana mu zuwa kowace shekara. Alhamdulillah yau ma gashi mun zo zaman Arfa, wanda jiya mun zauna a Mina mun kwana, mun yi Arfa mun yi addu'a ga yan uwa musulmi da dukkanin wanda yake da bukata ta alheri Allah ya biya masa, da wanda suka ba mu sako da waɗanda ma ba su ba mu ba iyayenmu da kakanninmu wanda suka riga mu da gaskiya Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, wanda ba su riga mu kuma Allah ya kyauta na musu, Allah ya kyauta karshen mu. Wai bayan Allah da suka zo yan uwan musulmi daga duniya gurare daban-daban, Allah ya sa mu kammala aikin hajjin mu lafiya, Allah kuma ya kai kowa gidansa lafiya. Yanzu muna kan hanyar mu ne da gida min Muzdalifa. Alhamdulillah Allah ya kara annabi daraja da sahabbansa, Allah kuma ya kyauta na musu, Allah ya sa mu lada muke, Allah ya karba addu'a mu, Allah ya sa mu rabu da duniya lafiya, Allah ya raba mu da iyayen mu lafiya. Duk wanda yake da bukatu na alheri Allah ubangiji ya biya mata bukatun sa da kasan mu Najeriya, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Wannan mushaki da ake cikin matsaloli da ta fuskanci yan Najeriya kasa ce mai arziki, kasa ce wacce Allah ya mata yalwa da yawan jama'a, kowa wannan ya riga ya sani ko ba gaskiya ba, to amma sai dai mai addu'a Allah ya ba mu shugabanni na gari. Muna ta wannan bukata a zuwa damu. Yawwa addu'a kuma mu sa Allah ya ba mu shugabanni na gari, dan uwan mu wanda suka yi niyyar zuwa wanda Allah bai kawo su ba, Allah ya kore musu yadda za su, wanda kuma suka mutu to Allah ya gafarta musu. Allah ubangiji ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka gyara mana kasan mu, Allah ka arzuta mu arziki mai amfani wanda zai amfani mu duniya da lahira. Assalamu alaikum. Abubakar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gode Allah ubangiji wanda ya kawo mu wannan lokaci. Alhamdulillah mun gabatar da wannan hajji alhamdulillah a Arfa yanzu muke a yi muna shirye wanda zamu bar Arfa, kuma duki da muka fara din gaba daya alhamdulillah ne aka yi abun nan yan wana gaba daya suka yi jawabi aka yi ki alhamdulillah mun gode Allah, Allah ya karba addu'a mu gaba daya, duka abubuwan yan uwa gaba daya muka aika da addu'a muka shigo da addu'a Allah mun gaje karba addu'a gaba daya alhamdulillah mun gode wannan wanda ya dauki noyi Alhaji Ali wanda yake mana wannan abun alhamdulillah, Allah kuma ya saka masa da alheri, Allah ya karba addu'a gaba daya yan uwa gaba daya da Yusuf Sheka
da shawalala da maraya duk gaba daya Allah ya hada mu nan ubangiji Allah ya karba mu addu'a gaba daya Allah kuma ya karba lafiya duk gaba daya musulmi wanda suka ga nan a wannan haji Allah ya karba aikin haji mu kuma Allah ya kai mu gida lafiya. Wassalam. Allah ya saka alheri, mun gode kwarai da gaske. Alhamdulillah mun kawo karshen zaman mu na arfa, sai kuma fatan Allah ka maimaita mana, Allah ka kai mu wasu shekarun mu maimaita, mu kara maimaitawa. Yanzu za mu tafi zuwa aikin wato da ya rage mana shine kwanan Muzdalifa, in Allah ya so insha Allah za mu tafi. To saboda haka Allah ka kai mu lafiya. Yanzu za mu tafi Miniya mu shiga mota wacce za ta kai mu zuwa Muzdalifa. Alhamdulillah daman yau ai ita ce rana ta 15 kenan ga watan Nuwamba na shekara ta 2010 wato ya daidai da 9 ga watan Zulhijja shine rana Arfa, kuma goban Allah kai mu shine wato sallah a nan kasar Saudiya da kuma ita Najeriya. Allah kai mu gobe za a yi wato sallah ta layya. Allah kuma ya maimaita mana, amin, karbi dukan addu'ar mu, shugabannin mu Allah ka ba mu nagari wanda ka fuskanci har zabe a kasar mu Najeriya. Allah ka tabbatar mana da shugabanni wanda za su gyara kasar mu daga irin wato kunci na rayuwa da rurruri iri da aka shiga. Allah ya kawo wa'anda za su gyara mana kasa. Amin. Da addu'a sosai a wajen barka. Muna fatan Allah ya amsa, Allah ya kora mana jagoranci za su gyara mana kasar mu. Amin suma. Ga alhazai nan dai ana ga tafiya ba. Zuwa Muzdalifa. Kowa ya race ɗan jakarsa mai ɗan tabarma ya rike da sauransu wanda suka mota a cikin kasa, kowa yana ta kokarin tafiya. Wannan motocin da kuke gani na yan kwana-kwana gobara ne wata ake kira yan kwana-kwana, yan kota-kwana. To alhamdulillah da shi an kare lafiya, babu wani abu da ya faru kuma an fito lafiya. Allah ubangiji ya maimaita mana. Har yanzu dai muna cikin wannan fili mai albarka, ban fita daga cikin sa ba. Gashi nan kuna ganin abubuwa abin sha'awa, masha Allah tabarakallah, wanda kowace shekara ana samun ci gaba. Wannan gadar da kuke ganin da mutane a cikin ka, masha Allah wannan shekara aka samu wannan ci gaba, kuma ana sa ran zuwa baɗi. A mutunci nan dai ana ta rarraba wannan bangare suka tafi, sai kuma a toshe nan su ma can bangaren a basu. Haka ne ake ta yi. Kenan har zuwa karfe 2 dare zuwa karfe 4 ana ta tafiya Muzdalifa. Gashi nan motoci. An ba su hanya, kowa ya akwai hanyar gaba ba. Akwai hanyar gaba, amma wannan hanyar mota ce. إن الحمد والنعمة لك والملك Wannan tashar jirgin kasa ce da ake kawo mutane Muzdalifa. Idan jirgin kasa ya dauko mutane daga Arfat yake sauke su a nan. Wannan wuri dai gashi nan an kawata wurin da haske na wutar lantarki wanda muka taso daga can Arfa duk a nan Muzdalifa aka sauka. Wannan waje Allah ya masa baiwa mutane gasu nan daga duniya kusan mutum miliyan 3, amma gaba ɗaya duk an haɗa nan. Yanzu daga nan gari ya wayan Allah ya so za mu tafi zuwa jifan shida nan Muzdalifa. Wannan ita ce tashar jirgin ƙasa, ita ce nan kuke gani.
ta Muzdalifa ba ta Muzdalifa ƙarshen Muzdalifa da Mina ko? ƙwarai kuwa wayan sama ne nan kuma da na kasar wajen jifa sunan da kuke gani shine wato benin da ake hawa dama za ka hawa na daya ko na biyu ko na uku ko na hudu jefa wannan shine farkon wajen jifa ne mai da ya tashi daga nan da jama'a nan wani suna hawa ta sama wani ta kasa alhamdulillah an yi kokari wajen sauƙaƙa mutane wajen jifa don samun jifa cikin sauƙi Allah ya samu dace Allah ya samu ya jifa wannan duk dabban mutane da kuke gani miliyoyin nan kowa so yake je ya jifa kowa jifa zai taɓa wannan lokaci ga sunan dai jama'a duk a wurin da ake ta fama nan kasa ne mu haka za mu biya nan ma sama ne hari hawa na ɗaya what's slow akwai na biyu akwai shi nan dai ta da matsala ba su bari mutum ya abin nan mutum jin ta inda riga ya shigo dole sai dai ya tafi ta nan wajen ta hanyar sama ne ko ta hanyar shi nan dai mutane kowa yana ta tafiya nan wurin da kuke ganin sa fili da suka sa wayannan jajayen abubuwa shi da jami'an tsaro suka kai da kawowa ba a zuwa a ƙetara shi da mutane za su tafi cikin tsari mutane ana ta tafiya a cikin tsari jeri da layi da kowa zai samu ya ji bayan da ya kamata Allah ka karba mana ان شاء الله طب هي مو قبل هاي طب يا ولا شرطي انا شاف هاي واحد حصيره الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك اللهم لبيك لا شريك لك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك
kasashe na laraba da turai da asiya sun fi yawa sun ninka dama mai kawo mutane da yawa